To yawa ciki. Saki dan buɗe kai jarabi. Dan matsa. Dan matsa. Kice Abdullahi Kasimu. Abdullahi Kamusu. Abdan tsaya. Tsaya. Kin gani? Kasimu. Abdullahi Kamusu. Kamusu. Kasimu. Yauwa kina ji sai ce Abdullahi Kasimu. Abdullahi Kamusu. mu je to yi mu je. Abdullahi Kasimu. Abdullahi Kamusu. Tsayar oga. Kina ji kice Abdullahi ka. Abdullahi Kasimu. Abdullahi Kamusu. Inna lillahi. Kuma da canza mun ma. A canza mata. Amma sake yi ki wannan idan baki jere ba. Dan saki dan muji, saki dan. To. Wada muji. Abdullahi Kamusu. Wannan kakusu mata ce.